Masu saurare Ukashat Ibrahim Wakili ke lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na duniyar sadarwa. Shirin da a cikinsa muke duba akan abubuwan da suka shafi fasahar sadarwa ta zamani da ma abubuwan da ake kai kawo a kafafen na sada zumunta. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan dai ba ku manta ba a shirin da ya gabata, mun ɗauko tattaunawa ne akan yadda kalaman batsa suka mamaye shafukan sada zumunta na al'ummar Hausawa. Lamarin da ya sha bamban da wasu yarukan da ake amfani da su a cikin shafukan na sada zumunta. Sadiq Abdullahi, wani mai kirkira a kafafen na sada zumunta, na ganin cewa tun da farko akwai buƙatar content creators su ɗora kansu akan wata alƙibla wadda za ta kai al'ummar su akan ci gaba. To tabbas idan za a kwatanta masu kirkira wato content creators tsakanin na wasu kasashen wajen da kuma namu na nan mu a nan Najeriya, za mu ga akwai bambanci da yawa domin su sun mana nisa ta bangarori da dama. Misali kuwa shine tun a farko idan suna so su zama content creators, za ku ga tun a farko mutum zai duba ya ga wace iriyar baiwa Allah ya ba mutum ta yacce zai amfani da ita wajen fahimtar da al'umman da yake tare da su ko kuma duniya gabaki ɗaya ta yaya zai ilmantar da su ta wannan baiwar da yake da ita. Sai za ku ga suna zamana sun ɗauki ɓangaren bidiyo ko kuma rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta da sauransu, da kuma amfani da audio wato irin su podcast kenan domin su ilmantar da mutane ko kuma su nishaɗantar da mutanen da ke tare da su ko kuma duniya gabaki ɗaya. Saɓanin mu a nan wanda yake so ko kuma wasu suna so su zama content creators, za mu ga cewa ana sa masu sha'awar cewa ana samun kuɗi ne a irin wannan cycle ɗin na content creation. So mutum zai shiga ne ya kawai ba tare da ya nemi ilimin abin da ba gabaki ɗaya, sannan zai shiga taka ko shi burinsa ya za a yi kuɗi, ta yaya zai yi kuɗi da content creation. To irin wannan shi zai sa ga ana ta yin abubuwan da mutanen mu suna yin abubuwan da gaba ɗaya ma bai dace a ce suna yin sa ba a matsayin content creators. So sannan abu na biyu shine akwai rashin mu kuma manyan mutane da suke shigowa irin harkar content creation. Misalin harkar da nake nufi shine su a can kasashe za ga yaro karami daga 10 years shekara 10 zuwa 15 yana iya zama ya duba ya ga wani abu zai yi wanda zai rika ilmantar da mutanensa ko kuma yana faɗakar da su. So mu kuma nan za ga yaro 10 zuwa 15 wani ma bai san irin wannan ba. Sannan su za ga ko malaman jami'a, professors da doctors haka za ga su suna iya samu su zama na content creators, duk da cewa suna aikin su kuma suna da time da suke zama su yi creating content, su kirkiri wani abu. Sabanin mu a nan ba yawanci kowanne malamai ne ko kuma manyan mutane ne suke iya samun wannan lokacin su yi ba. So ta wannan bangaren ma za ga su content creators na waje sun yi mana fintuko sun wuce mu sabanin yacca mu a nan Najeriya content creators din mu suke. A nasa ɓangaren Mustapha Alkasim Abubakar mai sharhi akan kafafen sada zumunta ya bayyana cewa su ma kansu kamfanonin shafukan na sada zumunta suna taimakawa wurin yada kalmomin na batsa. Ya kamata mu sani cewa su waɗannan shafuka kowannensu yana da irin zubin tunani na na'urar da aka tsara masa wato algorithm, waɗanda abinda mutum yake ɗorawa ko kuma yake yadawa a kan wannan shafin, wannan na'urar shi za ta rika karanta tana nazarta tana karanta tana nazarta, wanda sai ta kai ta kawo cewa wannan yaren ga abin da abu kaza kawai yake nufi, wannan yaren in aka yi shi to kai waje kaza ake nufi. So wannan yana taka muhimmiyar rawa kwarai da gaske. To amma kai tsaye ba za mu ce laifin shafukan bane ba, a'a sai dai mu ce laifin mu ne kai tsaye na su creators ɗin Hausawa, ma'ana masu wallafe Hausawa waɗanda suke wallafa waɗannan abubuwan na batsa. Su ne suka ɓata hoton yaren a waɗannan shafukan, da aka samu cewa dominating ɗin da suka yi na cewa yanzu zaka ga abubuwan batsa na waɗanda aka yi su da Hausa a intanet su ne wajen kashi 80 fiye da abubuwa kashi 20 waɗanda su ne waɗanda mutane idan za su nema zai amfanar da su walau harkar ilimi, kasuwanci da zamantakewa ta rayuwa da sauransu. In kai satin na intanet zaka ga yanzu kashi 80 na abin da za a gani in dai da Hausa aka yi shi to abu ne da yake da alaka da batsa ko kuma ashiraranci da sauransu. To idan ya zama na percentage ko kuma wannan kaso mafi adadi da aka samu na
ɓacin yaren Hausa a intanet, don su algorithm ɗin waɗannan shafukan sun ɗauki cewa wannan yaren kalmominsa na kaza da kaza duk suna nufin abu kaza ne. Kai tsaye dole ba za mu ce laifinsu ba ne ba, sai dai mu ce mu laifinmu ne na Hausawa da suka yi amfani da wannan dama da suke ganin cewa bari su rika ɗora abubuwa na batsa a shafukan intanet domin su rika samun kuɗi ko kuma su tara followers domin su yi suna. Masu saurare kada ku sha'afa shirin duniyar sadarwa ake saurare daga nan gidan rediyon Vision FM Najeriya. Sanan batun yan mata da yan samari, babbar waya kanta sukan farar da gari, su dai kawai chatin shi suke mafari, shi ne yake kai su cikin jakar magori. A kama labari sun farar da jari duk anan media ban ji kun musa ba. Social media duniyar matasa. To sai dai duk da cewa kamfanonin na sada zumunta na taimakawa wurin yada kalmomin na batsa, Mustapha Alkasim Abubakar na ganin cewa masu kirkira na Hausa na bada gudunmawa mai yawa wurin iza wannan wutar. Ma'ana su masu ɗorawa suna da laifi kashi 70, su kuma masu hawa su kalla suna da kashi 30 ne. Domin abin da yasa na fi ɗora laifin ga masu ɗorawa su creators ɗin shine domin sai sun ɗora shi wanda ike nema zai je ya gani. Saboda haka iya ƙarfin yadda suke channelin ɗin bayanan Hausa a wannan shafi na intanet, iya ƙarfin abin da zai rika tura mutane suna zuwa suna kallon wannan abu. Domin akwai recommendations, akwai suggestion, duk za a ga algorithm suna yi wanda yake ya shafi yarenka. Idan ya zama cewa mai an samu rashin abubuwan batsan, dole ba za su kawo maka wannan abu na batsan ba da sauransu. Amma idan aka ce babu wani abu na amfanarwa da za su yi recommended ɗinka ka je ka gani, to fa haka za su kawo maka wannan abun na batsan da sauransu. Wannan dalilin da yasa kullum za ka ga ko da mutum ba bibiyar abu yake na batsa ba abin da yake da alaka da shi, amma za ka ga lokaci zuwa lokaci mutum yana kokowa da waɗannan shafukan a shafukan sadarwa na intanet, domin cewa me kake da bukata waɗanda algorithm ɗinka ya fahimta a yaren naka babu su, ba shi da zaɓi sai dai ya kawo maka abubuwan da suke na batsar, ya rika jefo maka su akan timeline ɗinka, yana jefo maka su sai dai ka rika haƙuri kana cirewa. Za a ga mutum ko malami ne ba yanda zai yi, karatun malaman nashi na Hausa 'yan kaɗan ne, masu rubutu da Hausa waɗanda zai amfanar da jama'a 'yan kaɗan ne, amma me wannan dalilin sai ka ga me an jefo masa abun batsa, an jefo masa wani bidiyo na kalmomin batanci na batsa da sauransu. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Na godiya ta tari a gun masoya. To masu saurare anan lokaci ya mana halinsa a cikin shirin na duniyar sadarwa na wannan makon. A shiri na gaba za mu ji yadda waɗannan kalmomin na batsa suka shafi shi kansa yaren Hausa da kuma al'adar Hausawa, da ma ɓangaren addini. Yanzu kan Makashat Ibrahim Wakili da na shirya na gabatar ke cewa na barku lafiya. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.